da sauransu. A gefe guda kuma sai ci gaba da ɓadda idan 'yan kallo suke ta yi suna ƙarawa ta hanyar kawo mu mutane nesa kusa. Ana nuna musu cewa a'a aiwan ga abubuwa da cani da shi da kwambagane shi kenan suna ta yi suna ƙarawa tamkar wani sabon salo ne na kishin ƙasa. An 'yantar da ita, an kore turawan mulkin mallaka, yanzu kuma babbakun turawa suna nan suna ta gallaza ma ƙasar mu ta hanyar kwashe dukiyar al'umma ba bisa ƙa'ida ba. A kwanakin baya mun yi zancen irin mamaye kwangilolin jama'a da ake kira da marshe public da entreprise nan ta mai daji da sirikin shi da ake kira da suna Kibiya Solution take ta yi tana karawa, inda muka yi zancen akwai kuɗaɗe da yawansu ya kai miliyan 81 a matsayin aikin da ita Kibiya Solution take yi na share gidajen nan na Union African da ke wurin nan da ake kira da suna Kombo, inda tsohon shugaban ƙasa Isu Muhammadu yake rayuwa da shi da iyalin shi da kuma jami'an tsaron da ke ba shi kariya irin ta musamman ciki. Sannan mun yi zance a kwanakin baya wata game ta kai da ake yi tare da sanin Modi. Nan ma ana ta wawura kwangila habba iyaka ta dubayen mulika sakamakon binciken kwakwaf da muka aiwatar a wannan fanni. Dukkan abin da ya shahi kayayyaki irin na aikin soji, wannan entreprise ta mai daji da sirikin shi ita ce ake ba kwangilar sayo waɗannan kayayyaki. Yanzu kuma sai gashi kwanakin baya an biya su wasu kuɗaɗe da yawansu ya kai miliyan 144 da jikka guda da dala 110 da tamma ɗaya na kuɗin sefa a matsayin wata kwangila da aka basu ta kafa kyamarori a ofishi na rundunar sojoji ake kira da suna Eta Major. Kamar sauran kwangilolin da aka saba ba Kibiya Solution, ita ma wannan kwangila an biya waɗannan kuɗi ne ta hanyar factor certificate kamar yadda kuke gani ga tana a matsayin shaida. Ita wannan entreprise da ake kira da suna Kibiya Solution ta mai daji da sirikin shi dududu ranar 7 ga watan Satumban shekara ta 2023 ne aka kawata. In kwanaki kaɗan da aiwatar da karan aikin ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata. Alhali daga ɓangare guda sai ana yi ma mutane da dorido ana ɓadda su, ana kwatanta musu cewa su kawo dala 20 a tattara domin a samu kuɗin sayan makamai. To dukkan abin da ya shahi wani makami, wani alburushi da wani doran da dai sauransu zuwa ƙasar Turkiyya sakamakon wani balaguro da za mu gwada muku gashi da aka yi tsakanin Ibro namu mai tana Asid, General Musa Salau Barmu da kuma shi sirikin mai daji sakamakon wata tahiya da suka yi ƙasar Turkiyya. Shin menene ake ɓoyewa, menene ke da kwai ƙasa kwance sakamakon ita wannan sabuwar dangantaka? Shin shi ma Musa Salau Barmu kamar yadda aka jayo Modi da su tumba aka tsunduma su aka shafa ma bakin su maski domin su shiga taitayin su, shi ma a iya cewa dukkan wajja ce ila ce ake ce ma ba'u, shi ma an tsunduma shi dumu cikin harkoki. Ga bidiyo nan ku ɗan kalle ta ku ga abubuwan da ke da kwai a cikinta. Wannan shine halin da Nijar take ciki sakamakon abin da Cani ya yi da shi da wanda ya turo shi ta hanyar yi ma wannan ƙasa ta mu godiyar maye wadda ta cishe su, ta shashe su, ta ba su dukkan abin da ya kamata, amma suke nan suke mata muguwar sakayya. To lokaci ya yi na duk wani mai hankali gami da tunani ya tsaya ya